baka tare da mu muna tare da kai, kana tare da mu muna tare da kai. Amma yanzu a zo a sa ƙasan a gaba, a yi ma shugabanni wanda Allah ya ba mu dama addu'a da kuma fatan samun nasara cimma burin da alƙawuran da suka yi. Wannan Bola Tinubu abin da Buhari ya muku ‘yan kudu ya taimake ku ya ba ku kayan aiki ya muku ayyuka mu ma ‘yan arewa a yanzu mana ana yi tare da shi yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu. Misali ta ku ajiye tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce su raɗo. Na yi qualifying na cita amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano. Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi bangaren lafiya, za a inganta ilimi. Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba, yanzu kake tunanin za ka yi wani abu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama har aka yi wannan gwagwarmaya da ta faɗa da jama'a da mu da masoya da magoya bayan, kuma muka samu nasarar da Allah ya ba mu, da a yau ga shi mun samu shugaban ƙasa a Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muna masa fatan alkhairi, muna yin mutum dukkan wani ɗan Najeriya fatan alkhairi. Sannan magoya bayan da masoya da muka yi gwagwarmaya, ina taya mu murnar samun wannan gagarumar nasara ta cin zaɓen shugaban ƙasa, wanda a cikin ikon Allah muna sa ran wannan shugaban ƙasa namu Allah ya taimake shi a Najeriya da ta samu kyakkyawan shugabanci a bisa irin tsare-tsaren da muka gani na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda a tuni yanzu wasu abubuwan da ya tsaro sun fara aiki. Wannan alamu ne na cewa ƙasarmu Najeriya za a samu kyakkyawan ci gaba ƙarƙashin shugabancinsa. Abubuwan duk da suka taɓarɓare za su gyaru, domin tun da ya shigo, tun ma kafin a rantsar da shi, ya nemi goyon bayan dukkan wasu 'yan jam'iyyun adawa da a zo a haɗa hannu a tsarin mulkin Najeriya ƙarƙashin mulkinsa. Kaga alama ce ta cewa yana neman goyon bayan duk wani ɗan Najeriya domin ci gaban Najeriya. Insha Allah muna kyautata zaton wannan gwamnati za mu samu